Jama'a barka da warhaka. A gurguje ina so zan nuna mana wannan coin din na ƙasa gashi nan ACN a rubuce. Bari mu je mu ga ya kasuwarsa yake. Kwanakin baya lokacin da na yi bidiyo yana wuraren nan na ce mutum yana da dola kaɗan ya kamata ya siya. To yanzu gashi nan sai tafiya yake. Kullum ƙara sama yake yi. So yanzu misali idan zan siyar, kaga ina da pieces 3,000 da wani abu. So idan zan siyar zan saida shi nawa? Dala 7.5. Kwanakin baya mene lokacin ya nuna mun dala 4 ne ko 3 ne lokacin da na yi bidiyo. To wannan fa ba wai siya ma nayi ba. Kyauta na samu wannan ɗin a airdrop. Bari mu je nuna mana inda na samu airdrop. Kuma sai in nuna mana yanda za a yi withdrawing daga can a kawo nan. Gashi nan anan zan bada link ɗin da za a yi mutum yana so ya register. So in ka shigo nan ga tax nan bayan mutum ya yi register. Registration ɗin ba wahala. So idan mutum ya register ga task nan, wannan task ne na kwana 2. In ka yi 30 tasks za a baka guda 7. Wannan in ka yi a cikin kwana 3 ne za a baka guda 8 nan. Sai wannan kuma in ka yi 30 tasks na kwana 5 za a baka guda 10. In ka gama wannan duka to wannan shi kuma za a sake shi complete all the above event. In ka gama wayancan duka za a sake ma wannan sai ka yi claiming. To in ka gama ɗin zai nuna maka ne kore kamar haka sai ka danna claim ɗin. So yanzu wannan daily claim ne. In kai sabo ne naka ba zai kai 10 ba ni inda yake na daɗe da yi. Yanzu misali bari mu je wajen end ɗin nan a sama mun gani gashi nan yanzu target ɗina 8,000 ne za a canja mun level. Yanzu ina 982. To yana kai 8,000 za a canja mun level. Da na farko 5,000 ne na gama wannan. To yanzu ana 8,000. So na koma baya home ɗin gashi nan yanzu na daily claim wannan ɗin nan zan yi claim ɗinsa yanzu. Bari in danna claim. Gobe ma na zo za a bani 10. So sai kuma in nayi completing task na kwana ɗaya yau nayi 40 za a bani 10. Idan nayi guda 20 za a bani 6 nan. In nayi 150 za a bani 35. So wannan ɗin duk fa ba wai daban-daban za su sake yi ba. Kawai in nayi ya kai 150 ɗin to a cikin ne duk in dai har ya kai 150 na dawo kawai zan ga nan ya zama claim, nan ma ya zama claim, nan ma ya zama claim. Tunda 150 ne. 20 ɗin ma yana cikin 150 ɗin, 20 ɗin ma yana cikin 120 ɗin, 40 ɗin. So duka insha Allah zai yi wannan. Yanda za a yi shi ne bari mu shiga guda ɗaya kawai. Kowanne ka taɓa gori a ciki zai yi kawai. In ya dawo za ka ga in ya kawo ka nan ga sunan task ɗin kala-kala ne. So amma wayannan task ɗin yawanci suna da wahala. Sai ka duba wanda yake da irin kamar 0.1 haka. Shi ne za ka yi. Bari in jira ya kawo tukunna. So yanda ake yi kawai yanzu in irin wannan task ɗin za ka yi haka ne. Za ka rinƙa bin mutanen da suke cikin court ɗin sai ka taɓa. Sai ka danna next. Sai ka ƙara kaiwa kan wannan haka. Sai ka taɓa abu farin. Sai ka zo nan kan shi ma ka taɓa. Ina ga sun ƙare. Sai ka danna submit gashi can a sama submit. Yawwa na yi mistake. So in kai mistake za su cire maka guda ɗaya. Ni na shiga dama ba wai dan na yi wannan ba. Ina so su mun unlocking ɗin wani abu. In akwai abin da kake nema irin mai 0.1 in baka samu ba in ka shigo nan to za su in ka ɗan yi guda ɗaya ko kuma baya ɗin za ka samu sun buɗe yanzu gashi nan. Ok har yanzu bai buɗu ba. Zan yi tsayar da bidiyon sai in na samu ya buɗu tukunna ko kuma bari mu je mu shiga wannan na sama pedestrian ɗin nan.
yau gashi ya bude. So za a danna start, gashi nan sun danna arrow. Duk mutumin da ka gani za ka danna masa wannan. To yanzu suna tutorial ne tukuna, sun nuna mana yadda za a yi abu. Kai za ka danna wato submit in ka taba in ka gama. To yanzu an shigo, yanzu ba mutum ko ɗaya a nan, sai in danna next. Nan ma ba mutum, wannan ya buya, yawa nan ya fito. Dan ja sai na taba akan shi, ja na taba akan shi, wannan ma haka taba akan shi, sai na danna next, next, next. So gara hin danna next a sama. Sake gano wani stage, amma wannan suna inuwa ba zai yi ba, sai na sake danna next. Yawa to gashi nan dai, bari mu je next. Ko da dai ne ko mistake ban sani ba. Wa correct. Adam bukata na kawai in samu wani wannan ya budu ne. An gama, sai a danna submit nan. Okay, well, congratulations, an gama. To ya dai rage musu baya. Yawa gashi nan sun bude min wani guda daya, gashi nan a ƙasa 0.1 yana da shi. So sun ce zan yi classifying in na shiga Discord ɗinsu, idan har mutum ya yi wannan buri a verifying cewa we are not a robot. Tractors, okay. Tractor biya nan verify, okay. Na tsallake guda ɗaya ba, hydrant, bicycle. Okay, so yanzu wannan tunda Discord ne kuma an yi following, to sai mu danna yes. Idan wani hoto da ban aka kawo ba na Discord ba, sai mu danna no. Ka danna submit nan. To haka za a yi, babu damuwa. To hakan za a yi, da yake na riga da na yi ne, sai sa ya nuna mun wannan cewa na gama. To amma idan mutum ya samu guda 150 din nan, sai zai taru masa a nan. Misali yanzu nan abin da ka samu, abin da mutum ya samu zai taru a nan. Yanzu suna biyu na nema wai guda biyu. So abin da ka samu zai taru a nan. Washe gari in yau ka yi, sai gobe idan ka dawo za ga ya nuna maka kore wajen wai claim, sai ka taba claim din, zai ce ma withdraw. In ka taba, to bayan wasu mintuna zai dawo saman nan. Idan ya zo nan, da sauran tasks da ka yi a nan wuraren, da wancan wanda ka yi misali jiya, duk za su zo su taru a nan, sai ka danna withdraw. Yanzu misali ni bari in zo in yi withdraw, zan taba nan din ne, nan din zan taba. Yanzu na taba, sai in danna send din nan. Na danna send, to za su ɗauki guda 10 dama, to sai in sa 62.6 din ma kawai. So wannan already address da na kwafo ɗazu din shine anan. Sai in danna pay, sai in sa password ɗina, zan tsayar. Okay, na tsayar, na sa password. So yanzu zan danna confirm.
Masha Allah ya tafi. So gashi nan dai a can ya riga da ya zama kuɗi. Ni kaina da farko na ɗauka wasa ne kawai, shirme ne, so ban yi da yawa ba. Yanzu gashi nan ya zama kuɗin gaske kuma kullum tashiwa yake yi. Abin da za a yi yanzu zan koma can sai misali wurin gani ina shiga. Ina da 3278. Sai yanzu za a jira idan ya shiga shikenan duka ya shigo cikin balance ɗina. Zai ma nuna mun a sama da yake ina yin video ɗin, sai sa da an shiga notification zai nuna mun cewa kuɗi kaza yana zuwa. To wannan shine. Masha Allah sai anjima duk wanda bai yi ba sai ƙoƙari yayi. Zan ajiye link a comment section.